Maganar jarumi Adam A Zango tabbas ta tabbata bayan fitar bidiyon tsiraicin Ummee Rahab. Mai sauraronmu kafin mu je ga wannan cikakken bayani wa kai ya kamata ka mana subscribe idan har ka san wannan shine farkon zuwanka wannan YouTube channel namu, haka zalika ka danna alamar kararrawa in kuma ka kasance dama kai masoyinmu ne to sai ka mana comment, haka zalika ka mana share domin haɓakar wannan YouTube channel mai suna MJ Hausa TV. Hakika wannan bidiyon ya fita sannan ya yawo sosai a cikin al'umma baki daya domin mutane da dama sun ga wannan bidiyon tata wanda kowa ya yi alawadai da shi domin ba a zaton haka take ba, har ta kai ga masoyan ita Ummee Rahab bayan shi Adam A Zango ya fito ya faɗa wasu maganganu a kanta, duda bai faɗi aibunta ba domin ya ce shi ba za ya tona mata asiri ko kuma ya ce gafa abin da ta yi masa har suka rabu ba. Ya ce amma shi ya dai rabu da ita sannan shi fa ya ɗauke ta tamkar ya ce a gare sa. Tabbas mu ma mun shaida da haka domin ita Ummee Rahab tun fa bata da wayo Adam A Zango shine ya tattare rayanta har ta girma ta kai ga kowa ya santa har ana mamakin ɗaukakarta a cikin ƙungiya ta Kannywood. Sannan yakan cewa shi ba zai wani faɗi mummunar kalma a gare ta ba domin duda bata masa daidai ba. Ya ce uba ba zai taɓa tsinewa ɗansa don ya masa wani laifi ba har idan uban nan ya kasance mutum ne nagari. Ba zai wani tsinewa ɗansa ba, duda ya kasance baya masa daidai, shi dai ya ce yanzu dai ya fara da ita. Har mukan cewa ina masoyan Ummee Rahab da kuma masoyan shi Adam A Zango su mana comment domin tabbatar da wannan gaskiyan al'amari, shin abinda shi Adam A Zango yake faɗa akan masoyiyarsu Ummee Rahab gaskiya ne koko wani abu ne daban wanda ita Ummee Rahab take cewa ga dalilin da yasa suka rabu da mai gidanta wato Adam A Zango. Sai kuma gashi gaskiya ta fito karara domin wannan bidiyon yana nan yana yawo har yanzu. Idan kana da bukata ka iya neman sa, ba ma sai ka sha wahala ba, ko ta YouTube ko kuma ta Insta suna nan da dama. Daga nan aka yanke hukunci akan tabbas wannan baiwar Allah ta kasance tana da wata mummunar hali wanda ba kowa ne ya san shi ba, sai dai amma yanzu ya fito karara. Hakika bidiyoyinmu na kwanakin baya da muka muku masoyanta da dama sun mana comment akan cewa wannan abin da Adam A Zango ya faɗa a'a ba gaskiya bane, kawai dai ya faɗa ne a san ra'ayinsa. Har yanzu muna nan muna jiran comment naku domin mu tabbatar shin yanzu kun yarda akan cewa hakan ne koko har yanzu ko ba ku yarda ba. Kuma na comment, haka zalika kuma masoyan Adam A Zango ku ƙara mana comment domin gamsar da wannan kyakkyawar shaida da aka samu a gare ta. Kada ku manta ku mana comment, haka zalika in ka kasance sabon zuwa ne ka mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu zaran mun daura.